Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Labaru da ɗumi-ɗumin su. Hukumar 'yan sanda ta samu nasarar cafke wani matashin ɓarawo wanda ke ɓadda kama gurin yin shiga irin ta fatalwa, kana afka gidan mutane domin sace musu kayayyakinsu. A wannan karan dai dubu ta cika. To Ubangiji Allah ya sauwaƙe duk masu irin wannan halin, Ubangiji Allah ya shirye su. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Abin da ya zafi kuma Ubangiji Allah ya mana maganin sa, amin. Bugu da ƙari, hawa yau dai muna shafin matasa, inda wani bahaushe ya ɗaga tutar Hausawa, wanda sanin kowa ne an shaidi Hausawa, ko in ce Hausa Fulani, ko kuma in ce 'yan Arewa, da rashin riƙon amana kuma da cika alƙawari, musamman fannin dukiya ko kuma kuɗi. To wannan dai matashin da kuke gani ya riƙe alƙawari, ko in ce amanar wani bayarbe ne tsawon shekara 30 a ƙasar Yarbawa, wanda daga bisani shi ainihin bayarben ya kwanta dama, inda wannan matashin ya tattaro dukiyarsa rankatakaf ya hannunta ta a hannun magadansa. Muna fatar Ubangiji Allah ya yi wannan bawan Allah albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Masu irin wannan halin kuma Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa, waɗanda ba su da Allah ya sa su ji sha'awa su ma su ya zamana sun rikida sun koma irin wannan halin, amin. Dan uwa, idan wannan ne karo na farko da ka fara shiga wannan tashar, ka daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu akai-akai. Mun gode.